iya wanda a zuciyansu har ga zuciyansu suna yin wannan abin ne domin neman shari'a. Wallahi wallahi duk malamin da zai dauke ka yana nuna maka annabi bai kai ba, annabi ya gajiya. Wallahi tallahi shedan ne yafi shedan illa, yafi shedan illa. Ga wani hadisi da yake cikin musannad na Abdul Razzaq wanda aka ce wani lokaci shedan sun yi hadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya nufi ya kama shedan ya daure shi a amudi. Shedan ya ce ya Muhammad, da ka san irin wato gwagwarmayar da nake yi don kare darajanka, da ba za ka daure ni ba. Annabi ya ce masa me kake yi? Ya ce ya Muhammad, duk wanda ka ga yana kinka a zuciyansa ko yana bayyana kiyayyanka a zahirinsa, ya Muhammad ni ne na kwanta da gyatumansa ta haife shi. Lokacin da mahaifinsa ya zo zai tara da gyatumansa, ba shi ya tara da ita ba, ni na tara da gyatumansa ta haife shi, ɗana ne. Duk wanda zaka ga yana barahasa da darajar manzon Allah ko martabar manzon Allah, wallahi ba dan sunna bane, wallahi ba dan sunna bane, wallahi ba dan sunna bane. Dan haka wanda Allah ya sa ya ji shikenan. Amma mu san cewa fadin cewa ko annabi bai kai mu nemi taimakon sa ba, wannan nuna gajiyawa ne ga manzon Allah na farko, wannan nuna annabi bai kai bane, na biyu wannan munsa nassi ne, kuma na uku kalman karara kafirci ne, kufran jaziman da baya bukatan li'irabi, baya bukatan ta'rifi, baya bukatan sharhi. Saboda haka idan mutun yana cin kasa to ya kiyayi shuri. Idan misali kana da waqaha, ka saba kai rashin kunya ma kowa, kai tsaurin zuciya ma kowa, ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa, annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa bane, Allah shiga fatta malam. Saboda haka kusan abin da zan rufe da shi nasihu ne, zan yi nasiha wa shi Idris Abdul Aziz, sabila da wannan tsaurin idan san dangane da bayin Allah. Sabila da kafin na danna maganganun da maganan da yayi na rashin ladabi ga manzon Allah, ya gama rashin kunya ne, ya gama maganganu ne na cin mutunci ga Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda ba akan abin da nayi raddi ba kenan, wannan mun riga mun binna wannan mas'ala. Ya gama maganganu ne akan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, ya gama aibata shi, ya gama maganganu na rashin kunya da sauransu. To shi fa rashin kunya ma waliyan Allah, wa min shardi kulli shardin jaza'u, yana da sakamakonsa. Duk wanda ka gana rashin kunya wa waliyan Allah, to zai kai shi ga rashin kunya ga manzon Allah. Duk wanda ya yi rashin kunya wa manzon Allah ya riga ya halaka. Yanzu shi Idris Abdul Aziz sakamakon irin wannan bushewan zuciyansa, ga bala'in da ya fada a ciki, kullum babu abin da yake nema a duniya sai dai ya zama wani, kuma kullum sai dai Allah yana ta kaskanta shi. Ni ya san da sarai, ya san arbana da shi, ya san waye Junaidu, ya san abubuwan da suka hada mu da shi a ma'ariku daban-daban a karatuttukan Ramadan a shekarun da suka gabata, wanda alhamdulillah ya addaba kwarai da gaske dan ladabtar da shi da muka yi a wancan karan, ya hana shi ya sake taba wani abu da ya shafi janabin manzon Allah ko janabin waliyan Allah, kai koda Sheikh Tahir Usman Bauchi ne, wallahi wallahi an saka masa, an saka masa gani wanda ya shigo layin su yana tsoro, sabila da ya san muna nan, ya san muna nan. A littafi da mu karanta masa kuma mu fada masa waye shi. To ga sakamakon kekashe zuciya akan manzon Allah, ga sakamakon kekashe zuciya akan bayin Allah, ga sakamakon wato fito na fito da mutane masu daraja. Zan fada muku, shi wannan mutum Idris Abdul Aziz na farko dalibi ne daga cikin daliban Izala, wanda babban zauren Izala na garin Bauchi su suka dauke shi suka kai shi Madina yayi karatu. Amma yana dawowa daga Madina, abin da ya fara ja da su, ya ja daga da su, ya ci mutuncin su, ya ci zarafin su, ya musu kaset mai suna kungiya da kungiyanci, ya musu sharrace sharrace da kazafce kazafce idafatan zuwa ga munanan halayen su, wanda dama wannan halin su ne. Tsakanin su wannan kuma bainakum, dama an ce waradallahu allazina kafaru bighayzihim lan yanalu khairan wa kafa allahu almu'minina alqitala wa kana allahu qawiyyan aziza, Allah ya basu da junan su, kura ta ci kure. Shi yasa karatun da nayi kwanakin baya nace salafawa basu san abubuwan da suke dasawa a zuciyan daliban su, guba ne, bom ne wanda zai tashi da su malaman nasu ba, bom ne. Sabiya da daliban ku su zasu zamo zakokin da zasu zo su cinye ku,
su da su zama muku bala'i. Shi wannan Idris din dalibi ne a masallacin Gwallaga, suka kai shi Madina yayi karatu ya dawo. Yana dawowa yana kafa masallacin sa, abin da ya fara shine rushe izala tun daga farko har ƙarshe. Kuma ba wani mutum mai daraja ko mai kima wanda baya ganin zai iya kutsawa cikin kiman sa da darajar sa. Kaman a Bauchi, daga lokacin da ya dawo har zuwa yanzu, mun yi gwamnoni sun kai kwaya hudu. Mun yi Ahmad Ma'azu, mun yi Isa Yuguda, mun yi MA, sannan muna kan kaura yanzu Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi. Babu wani gwamnan da bai yi fada da shi ba, babu shi. Babu. Kuma ba wani abu bane son shugabanci ne, ba wani abu bane son daukaka ne. To muna fada maka, muna nanata maka, madama yakin da Allah yace zai yi da masu gaba da waliyai ba wai yaki ne da da a ga Allah ya fito da takobi yana sara wayan wani ba, ba haka bane. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, wanda yayi gaba da waliyai na masa izinin yazo mu yaki, ba wai yana nufin da kaga Allah ya fito da takobi yana yayyanke wayan mutane bane, ba haka bane. Allah zai hada ka fada ne da wanda sun fi karfin ka. Allah zai hana kama, zai hana maka muradin ka ne. Allah zai hana maka abin da kake nema ne. Allah zai hada ka fada da gaugawa waye. To abinda ka samu kanka a ciki kenan. Duk wani dalibi wanda yake tare da kai a da, ba dalibin da zai shekara cir yana tare da kai yana fahimtar da awanka yana binka, babu. Sai ka watsa shi, sai ka naffara shi. Me ya jawo haka? Wasa da darajar manzon Allah da manqaban manzon Allah da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu irin lafazan da bai yi akan malamai ba a abin da ya gabata. Abin da yanzu yake saka masa birki yana idan ya faɗi, in ya faɗi kalma ɗaya zamu faɗa masa kalmomi guda dubu. Idan ya ketara iyaka so ɗaya wannan dalili yasa ya shafa ma kansa ruwa baya shiga gonannaki na magabatan mu. To mu ba wani abun da zai shafi darajar sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda za a motsa shi mu zauna mu yi bacci akai, babu wannan abu. Wallahi inda alkiyama zai tsaya, muna cikin bada kariya alkiyama ya tsaya, wallahi ba za mu bari saboda haka. A takaice, a nasihan da nake yi ga wannan mutum a ƙarshe shine, idan kana son ka samu yadda kake so, to cin mutunci da kake yi wa magabata da rainin da kake yi wa waliyan Allah, ka dawo daga wannan mummunan tunanin, ka dan gyara kanka koda ba da yawa ba. Ka dan gyara kanka ba, kaga wanda suka fika wato wayo sun fika kukutsawa ba, mai yasa? Sabila da su suna da wayan da sun san akwai wani layin da in sun tsallake wannan layin ba za su kai labari ba. Saboda haka, wannan kalmar da Idris Abdul Aziz manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ketara iyaka ne da ta'addi da rashin sanin kima da darajar manzon Allah, wanda hadha la yusamah fihi, ba za a iya musamaha a kansa ba. Shi yasa na karanta masa ga yanda ya tabbata nan ana neman albarka, ana neman taimako a gurin sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da magabata. Wasu masajir din ma da nayi magana akai, Ibnu Taymiyyah da kansa ya tabbatar da waɗannan masajiru din, kuma ya tabbatar da cewa akwai magabatan da suna neman taimako ga sayyidina rasulullahi din sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Saboda haka, nasiha na ga shi Idris Abdul Aziz, lallai ya san cewa babu mafita idan ba ya gyara uslubinsa ba, ya gyara ayyukansa ba. Idan ba haka ba, to duk gwamnan da ya zo ba zai bar shi zuwa ga muradinsa ba, duk muradin da yake so ba zai isa zuwa ga wannan muradin ba. Kuma karnukan 'yan siyasa kadai sun ishe ka, karnukan 'yan siyasa kadai. Saboda yanzu ma babu malamin da yake kula ka. Ni ma kaina idan ba dan wannan maudu'i ne da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a abin da ya shafi manzon Allah kuma babu babba, babu yaro, babu afuwa. In ba dan maganan manzon Allah kai ba, duk maganan da kai na tsageranci da shige iyaka, akwai karnukan 'yan siyasa suna nan suna jiran ka, kuma da su mai da kai layi, kuma dole ka ladar tuka bulayi din.
Allah ya kara mana san manzon Allah Allah ya sa sayyidina rasulullahi ya cece mu aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ina fatan yan uwa da su fa'idantu da abubuwan da muka karanto na dalilan da dai sa a iya neman taimako a gurin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sannan kuma fadin annabi ba zai iya wani abu nuna gajiyawan manzon Allah ne da rashin sanin kiman manzon Allah da manqaba da darajar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alhali kuma a duniya Allah bai yi kaman manzon Allah ba a id nazaran fil kalki ta'lam bi annahu ka ahmad lam yunsha wallahu yunsha ka dubi annabi ka sake duba annabi zaka san cewa ba ayi kaman annabi ba kuma ba za a taba yin kaman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a hada shi da kowa manzon Allah sallallahu عليه وسلم البركتين سمكيشي ولو له عذبنا وكم نركب النهايه ان جاء الواعظ البغدادي cikin wutriya yace in ba dan manzon Allah ba da an azabtar da mu umurni nawa muke tattakewa hani nawa muke aikatawa amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ayan da Allah ubangiji yace wama kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim Allah bai zamo zai yi musu azaba ba kana cikin su wama kana Allah mu'azzibahum wa hum mustaghfirun Allah ba zai musu azaba ba suna neman gafaran Allah mu mun san muna cin alfarman manzon Allah ne Allah ka sa mu yi ta cin albarkan annabi da alfarman annabi har abada Allah ka yi ta ba mu saboda manzon Allah mu ba mu da tsimi ba mu da dabara manzon Allah ne muka tsaya a kofar sa duk wanda ya tsaya a kofar manzon Allah kuma wa man qaddama al mahbuba aykana bin nujhi duk wanda ya gabatar da manzon Allah to ya samu tsira ya samu rabo Allah ya kara mana san sayyidina rasulullahi Allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima ughlika wal khatim lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratik al mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al azim subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته